Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraro. A yau a cikin shirinmu na zancen talaka za mu yi nazari kan wasu matsaloli da suka daɗe suna damun talakawan Nijar tun daga gwamnatocin baya har zuwa yau. Da farko ya kamata mu fahimci cewa matsalolin da ake fuskanta a yau ba na shekara ɗaya ko biyu ba ne ko uku. Wasu daga cikinsu sun daɗe suna taruwa tsawon shekaru masu yawa. Daga cikinsu akwai talauci, rashin ayyukan yi, ƙarancin masana'antu, matsalolin lantarki da kuma tsadar rayuwa. Haka kuma matasa da yawa suna kammala karatu ko koyon sana'a amma ba su samun aikin yi. Rashin ayyukan yi yana daga cikin manyan ƙalubalen da ke gaban ƙasa, domin idan matasa ba su samu aikin yi ba, hakan yana iya haifar da wasu matsalolin zamantakewa, shiga ta'addanci da sauransu da ire-iren wannan halaye. A ɓangaren noma da kiwo kuma, duk da cewa su ne ginshiƙin tattalin arzikin Nijar, manoma da makiyaya suna fuskantar matsaloli kamar ƙarancin ruwa, rashin kayayyakin zamani da matsalolin kasuwa. Masu ƙananan sana'o'i su ma suna fuskantar ƙalubale iri-iri. Wasu na fama da ƙarancin jari, wasu kuma matsalar wutar lantarki ce, ga tsada ga rashin wadatatta, yayin da wasu ke fuskantar wahalar samun kasuwanni masu kyau domin sayar da hajojinsu. Tambayar da talaka yake yi ita ce, ta yaya za a samu mafita? Masana da dama suna ganin cewa mafita tana cikin ƙarfafa noma da kiwo da bunƙasa masana'antu, samar da wadatacciyar wutar lantarki, tallafawa matasa da masu sana'o'i da kuma jawo masu zuba hannun jari. Wannan shi ne zai rage matsalolin da ake fuskanta na rashin aikin yi da kuma matsin rayuwa. Ilimi da koyon sana'o'in zamani na daga cikin hanyoyin da za su taimaka wajen rage talauci da samar da ayyukan yi ga matasa. Masu sauraro, manufar wannan tattaunawa ba zargi ba ce ko suka ga kowa. Manufarta ita ce tattauna matsalolin da jama'a ke fuskanta tare da neman hanyoyin magance su domin a samu ci gaba mai ɗorewa a ƙasar Nijar. A yau dubban matasan Nijar suna tafiya ƙasashen waje domin neman ilimi, koyon sana'o'i da kuma neman abin dogaro da kai. Wasu suna koyo sude, gyaran motoci, aikin lantarki, ɗinki, sarrafa kayan aiki da kuma aikin gine-gine, fasahar kwamfuta da sauran sana'o'in zamani. A can ƙasashen da suke zuwa suna ganin yadda masana'antu ke aiki, yadda ake amfani da injina da yadda sana'o'i ke bunƙasa, saboda akwai yanayi mai kyau na kasuwanci da wadatacciyar wutar lantarki. Amma daga sun dawo gida Nijar sai ka ga sun rasa abin da za su yi, saboda sun iya sana'o'i da dama da ayyuka da kuma tuƙa mashishshika da dama, sun iya ayyuka da dama suna koyowa, amma sai ka ga sun dawo gida kuma sun ƙara shiga cikin wata wahala ta rashin aikin yi. Saboda menene? Matsalar ƙarancin wutar lantarki da bata wadata ba, kuma ga tsada. Wannan ita ce matsala ta farko da take damun al'ummar Nijar, matasa talakawa. Wannan ita ce abu na farko, saboda a inda ke akwai wutar lantarkin ma ba kowa ba yake iya amfani da ita saboda tsada, kuma sana'ar ka bata kai ta kawo ba kace za ka yi aiki da lantarki, kawai 'yan gidan wuta ne kawai za ka neman ma kuɗi saboda tsadarta. Idan yau kana sana'ar wata ya mutu, idan ka lissafa abin da za ka ba 'yan gidan wuta in suka bugo maka wata fakacir ɗin, sai ka ji kawai dama baka tarki yin wannan sana'a ba, saboda za ka ga cewa kuɗin da 'yan gidan wutar ma suka samu kai rabinsu ma baka samu ba. Saboda menene? Saboda haka matashin da ya dawo da ilimi ko sana'a yakan samun kansa cikin wahala. Yana da ƙwarewa, yana da dabaru, amma ba shi da yanayin da zai ba shi damar amfani da iliminsa yadda ya kamata. Wasu ma suna kashe kuɗi masu yawa
wajen amfani da janareto domin gudanar da sana'arsu. To janareton ma ba zai yiwu ka yi amfani da shi ba ka ji daɗinsa saboda tsadar essence. Mu ta kowane ɓangare babu sauƙi. Tsadar essence, tsadar wutar lantarki, babu ta wani ɓangare da talaka zai iya amfani ya samu ci gaba, ya samu riba a kan sana'ar da yake yi. Sai dai kullum yana ta wahala. Kan inda gwamnati ta ƙaƙaba wani me ake ce mishi yanfo, kamar haraji wannan, shi kanshi yana daga cikin abubuwan da suke takura ma talakawa, yakan hana talakawa su yi ƙananan sana'o'i. Wannan haka ne. Ko kana da jarin in bai taka kara ya karya ba ka iya, ko ka gwada za ka karye ne, saboda 'yan gidan wuta za su ci rabi, rabi kuma gwamnati ta ce, sai ka ga kai ka tashi ma baka da wata riba. To me amfanin yin sana'ar idan har baka da mafita, ba za ta sa ka rage raɗaɗi ba da kuma biyan buƙatunka? Me amfanin yinta? Wasu da dama wannan yake hana su yin kasuwa ma. Talakawa suna tambaya, me yasa matashin da ya koyi sana'a zai dawo gida ya kasa amfani da iliminsa? Me yasa mai walda wato sude ko mai gyaran kayan wutar lantarki zai yi fama da rashin wuta alhali sana'arsa tana buƙatar lantarki? Ni dai a ganina mafita tana cikin ƙara saka jari a ɓangaren makamashi, bunƙasa hanyoyin samar da wutar lantarki da kuma tallafawa ƙananan masana'antu da matasa masu sana'a. Idan aka samu wadatacciyar lantarki mai arha, matasa za su iya buɗe sana'o'insu kuma har su ɗauki wasu ma'aikata kuma su taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. A ƙarshe ya kamata a duba matasan da suka dawo daga ƙasashen waje a matsayin wata babbar kadara ta ƙasa, saboda sun zo da ilimi, sun zo da ƙwarewa, sun zo da sabbin dabaru. Abin da suke buƙata shine yanayin da zai ba su damar amfana da waɗannan ilimummuka domin amfanin kansu da kuma ci gaban Nijar baki ɗaya. Wannan shine zancen talaka. Tattaunawa ce domin neman mafita, ba domin zargi ko suka ba. Domin ci gaban ƙasa yana farawa ne daga bunƙasar rayuwar talakawanta. To a nan zan dasa aya. Menene ra'ayinku dangane da wannan shiri na zancen talaka da kuma bayanan da muka kawo muku? Kuna da shawara da za ku iya ƙaro mana domin ƙarin bayani a nan gaba? Ku dai sa mana ra'ayinku da shawarwarinku a komantar.